Masu sauraro barkanmu da warhaka. Zainab mai agogo ke tare da ku a cikin wani sabon gajeren labarin mai taken hidaya. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. To wallahi idan kika kuskura na kuma yi miki wannan maganar, na rantse da mahalicci na a bakin auren uwarki. Shi ne abin da Abba ya faɗa kafin ya fice daga falon. Ku dakata, ai kun ce ya aka yi aka haihu a ragaya. Har sanadiyar abin da na yi zai iya kashe auren wadda ta kawo ni duniya. Babu wani ɗan ƙwarai da zai ji daɗin wannan magana, ko da cikin wasa ne, balle kuma da gasken gaske, don har da rantsuwa aka haɗa, wadda duk ɗan musulmi ya san ba abin wasa ba ce. Yanzu kam, bari ku ji yadda abin ya fara, har na tsinci kaina a wannan halin. Ranar wata Laraba na dawo daga makaranta, sai na tarar da Umma tana ta faman aikin girki a kicin. Na ƙarasa na ce, Umma, wannan uwar tukunyar da aka ɗaura ko baƙi za a yi? Ta amsa da abbanku ne zai yi baƙi. Ina jin haka sai na taɓe baki, domin dai na san duk lokacin da Abba zai yi baƙi, ba a fiye wanyewa lafiya ba da shi, idan baƙin nasa suka bar gidan. Na ci gaba da uzurin gabana, har na gama abincin aka zuba min na shige ɗakina na zauna don cin nawa. Ina cikin cin abinci na ne, na ji Umma na ƙwala min kira, na amsa na fito. Baƙin sun iso, ki kai musu abinci. Hannuna na bi da kallo kafin na ce, Umma, ni ma fa abincin nake ci. Sai cewa ta yi, ki yi haƙuri ki kai musu kin ji? Ban kuma sake cewa komai ba. Na wanke hannuna, na kwashi kwanukan na nufi falo inda zan tarar da su. Tun bayan shigowa ta wajen na yi sallama, nake jin kallon ɗaya daga cikin mutanen ɗakin a kaina. Har na so na duroro ce, amma sai na daure na share idanun da ke damuna. Sai da na gama zuba musu abincin a plate kafin na kama hanyar fita daga wajen. Ina barin wajen na koma ɗaki na ci gaba da cin abinci na. Sai ga Umma ta ce, ‘Yar albarka, har kin dawo kenan?’ Na dawo, amma har da wani maye a wajen. Shi ne abin da na faɗa, ba tare na ko kalle ta ba. Ke Hidaya, ki daina faɗin haka. Ai ba a cewa mutum maye kai tsaye kin ji ko? Na yi dariya na ce, Allah Umma, mayen ne fa. Kin ga jarababban kallon kuwa? Kawai bai iya kallo ba. Fita ta yi daga ɗakin tana dariyar abin da na faɗa mata. Tun daga wannan lokacin na watsar da maganar kallon da ya yi min, na ci gaba da uzurin gabana. Bayan sati da faruwar haka, ina ɗaki ina duba wasu takardu da na zo da su daga makaranta. Domin exam ɗinmu ya matso kusa, sai na ji sallamar Abba a ƙofar ɗakina. Tashi zaune na yi kafin na amsa masa. Sai ya leƙo da kansa ta labulen ɗakin ya ce, Hidaya, saka hijab ɗinki ki je ƙofar gida, an yi baƙo yana jiranki. Ya saki labulen ya fice daga wajen. Mamaki ne fal raina na miƙe na sanya hijabi na kamar yadda ya min umarni. Na nufi ɗakin Umma na ce, Umma, zan je ƙofar gida. Ban ƙarasa faɗar abin da na yi niyya ba, na ji Abba yana faɗin, Hidaya, me kike jira ne har yanzu baki tafi ba? Sai kin ɓata masa lokaci? Yana gama faɗin haka na bar wajen. Da mamaki nake bin sa da kallo. Ba kowa ba ne, face wannan mutumin mai mayan kallo na kwanakin baya. Ƙarasawa na yi da ƙyar na danne zuciyata. Na shiga gaishe shi, ya wani washe haƙora ya amsa min. Daga shi ban kuma cewa komai ba. Sai da ya niyya don kansa ya ce, Na zo ne mu yi magana mai muhimmanci. Duk da dai na riga da na sanar da Abba, amma dai na ce bari in sanar da ke. Baki na saki ina kallonsa, domin jira nake na ji wannan abu da ya kira mai muhimmanci. Dama maganar aurenmu ce ta kawo ni. Dago da kaina na yi na zuba masa na ce aure kuma? Murmushin gefen baki ya yi. Ba iya aure ba ne, maganar aurenmu ne ni da ke. Labarin ya girmi tunanina, shi ya sa na rasa abin faɗi. Ni ba ƙaramin yaro ba ne da zan zauna ina ba wa kaina wahala wajen shawo kan wadda nake so. Don haka ki je ki fara shiri kawai. Abba zai sanar da ke lokacin da muka tsayar domin ɗaurin auren. Kamar wadda nake jiran izininsa na yi wa ƙafafuna linzami, sai cikin gida. Ina shiga na zube a falo na fashe da kuka. Ke Hidaya, lafiya kuwa? Menene ya faru? Ina baƙon? Wani abin ya yi miki? Su ne tambayoyin da Umma ta shiga jero min a ruɗe. Wallahi Umma, ni dai ba na son sa. Ba zan iya zama da shi a matsayin miji ba. Mamaki ne ya kama ta ga dukkan alamu. Domin dai ban ji ta ce wani abu ba. Sai na kuma maimaita mata kalmar, wai ya ce har sun gama maganar aure na da Abba. Sai a lokacin ne ta fahimci abin da nake faɗi. In ta shiga tafa hannu tana mai cewa, idan dai na yi hali na gari zan ga annabi.
Wannan wacce irin kaddara ce ke shirin tunkaro mu? Sai a lokacin ne ta kama hannuna tana ƙoƙarin ɗaga ni tana mai cewa, me ke tsaye kin ji? Babu abin da zai faru. To dama yau sharaban duniya da yi wa yara auren dole, sai yanzu kawai kai tsaye ya ce zai yi miki? Jin ƙwarin gwiwa daga wajen wadda ta yi sanadiyar zuwa na duniya. Sai kawai na miƙe ina share hawaye na, domin ni a tawa wautar ƙarshen alawar kenan. Na ci gaba da uzurin da ke gabana, ban sanya umma ta kaya da abbana ba, amma dai na ji maganar kamar an yi ruwa an ɗauke. Sai dai kwatsam bayan mun gama exam, sakamakon ya yi kyau. Ina cikin murna na dawo gida, na sanar da umma, ita ma sosai farin ciki ya kama ta, har take kirarin shi kenan Hidaya. Idan Allah ya yarda kamar kin cika burinki ne na zama malamar makaranta. Cika buri a gidan mijinta ko? Cewar Abba da shigowarsa kenan. Da mamaki umma ta ce, dama ba mu gama wannan maganar ba? Girgiza kai ya ce, tabbas bata mutu ba, domin ƙarshen wannan maganar shine ɗaurin auren Hidaya. Cike da jin haushi umma ta ce, to ai ba ita ɗaya bace ya mace a gidan nan, ka yi wa ƙanwarta mana idan tana buƙata. Kinga, kar ki manta, ko ranar na faɗa miki babu abin da zai dakatar da wannan auren. Yaron nan ɗan abokina ne fa, ubansa da kansa ya buƙaci na basu wannan auren, domin ɗan ya buƙata, kuma na riga da na amince. Don haka, ku ba ku isa ku mayar da ni tsohon banza ba. Ina rakuɓa a gefe, ina zubar da hawaye, da mamakin cacar bakin da iyayena suke yi a kaina, abin da ban taɓa ganin ya faru akan wani yaro a gidan nan ba ballantana kuma ni. Hidaya ba ta so, kuma babu abin da zai saka ni lamunce da wannan lamarin. Kamar wanda zai kai mata bugu ya wani zaburo kafin ya ce, ke Hidaya kalle ni nan. Na ɗago jajayen idanuna na zubawa Abba. Kunnuwana suna fatan jin abin alkhairi. Sai dai kash, maganar tasa ta wargaza min lissafina. Ya ce to wallahi, idan har kika kuskura ni kuma yi miki magana akan wannan, na rantse da mahalicci na a bakin auren uwarki. Hankalina ne ya yi ƙololuwar tashi. Kafin na yi wani yunƙuri na ji umma na faɗin, sai mai idan ya zama a bakin aure na, a shirye nake na sadaukar da nawa auren don farin cikin ‘ya'yana. Me kake jira? Ko yau ka sake ni ba zan sake kwana a cikin gidan nan ba, don ban rasa wajen zuwa ba, kuma wallahi ƙafa ta ƙafar Hidaya. Da gudu na miƙe ina mai rushewa da kuka, na nufi umma, na saka hannu na rufe mata baki, domin yunƙurin magana take yi. Na ce Abba na amince da auren. Yana jin haka ya gyaɗa kai yana mai cewa, Allah ya taimake ki, da kun ga ƙarfin ikon da nake da shi a gidan nan. Tun daga wannan ranar, farin ciki ya yi ƙaura daga zuciyata, amma ba na bari umma ta fahimci halin da nake ciki, domin ba na so ta fahimci abin da yake damuna. A haka har aka ɗaura aurena da mutumin da a wannan lokacin ko sunansa ban sani ba. Sai bayan an gama ɗaurin auren, nake jin sunansa a bakin Abba, wai sunansa Sabi'u. Haka dai aka saka ni a gaba aka kai ni gidansa, wanda ba ma a gari ɗaya muke da shi ba. Tunda na sanya ƙafata a gidan, ban san abin da ake kira farin ciki ba. Duk da dai, ba zan ce don zuciyata ba ta son sa ba ne, ya sa ba na iya ganin alkhairinsa a gare ni. Sai dan baya kyautata min ko kaɗan. Bai taɓa yaban abin da na dafa da hannuna ba. Baya jin nauyin zama ya saka ni a gaba yana waya da 'yan matansa. Kamar dai ni ɗin ba matarsa ce ta sunna ba. Duk abubuwan da yake yi na ɓacin rai, idan na faɗa wa umma sai ta bani haƙuri ta ce, kowace mace haƙuri take yi a gidan mijinta. Haka lokacin komawa ta makaranta ya yi. Na zuba idanu naga ko zai yi min maganar komawa karatu domin cikar burina, amma shiru babu wani labari. A dole na ɗauki jarumtata da hannu bibbiyu. Na same shi da maganar sai cewa ya yi, ni yanzu ba da kuɗin da zan zuba miki don ki yi karatu. Kin san sarai kina so, me ya hana ki zana jarrabawar da ta baki damar yin karatu akan nauyin gwamnati? Sai ne mai kuɗin banza ko? To ki je ki faɗa wa mahaifinki. Idan shi ya matsu sai ki ga yayi miki. Yana gama faɗin haka ya bar min gidan. A dole na kira Abba. Na sanar da shi buƙatar kuɗin makarantar. Sannan a wannan karan na sanar da shi halin da nake ciki na kunci a gidan. Amma buɗar bakinsa sai cewa yayi, to yanzu kuma da wannan kika biyo ko? Ke kika sani, dan ni na riga da na san ƙaryar banza kike min. Zan aiko miki da kuɗin makarantar kawai. Bayan mun yi wannan da Abba sai ya aiko min da kuɗin. Na je na karɓo da niyyar idan Allah ya kai mu gobe, zan kai makarantar na cika files ɗin karatun. Ina wanka na ajiye kuɗin, dan ban yi tsammanin zai shigo gidan a wannan lokacin ba. Sai na fito na tarar an ɗauke wani ɓangare daga cikin kuɗin.
Na yanke shawarar tambayarsa kuɗin da ya ɗauka, amma sai ya ce, na je na ɗauka ɗin ki dukkan abin da za ki yi. Ganin haka, sai na saka kujeruna a kasuwa na siyar da su, na biya cikon kuɗin makarantar, sannan kuma sauran kuɗin na ajiye su. Babu yadda bai yi akan na faɗa masa gidan ubanwa na kai kujerun ɗakin ba, amma na ƙi faɗa masa. Sanadiyar haka kuwa, bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen nuna min ɓacin ransa. Haka na kwashe wannan shekarar ina karatu. Halin mijina babu wanda ya canza. Kullum rashin mutuncinsa ƙaruwa yake yi. Har na samu aikin gwamnati. A lokacin da na samu aikin koyarwa na haifi ya da shi, wanda a lokacin da na koma gida abba ya fahimci halin da nake ciki, don har ya so ya gaskata maganata. Amma sai dai bai ce da ni komai ba. Bayan na dawo gida, sai gaba ɗaya haƙƙin ciyar da kaina ya dawo kaina. Har wutar lantarki ya saka aka datse, sannan aka datse ruwan famfo. Haka zai tafi ya bar gidan, sai bayan wasu watanni sannan zai dawo. Wata rana bayan tsawon lokaci ya dawo gida, ni kuma na fito daga gidan makwabta inda nake kai jarkokin ruwa su cika min. Idan aka kawo takardar kuɗin ruwa sai a raba da ni na biya wani ɓangaren. Ina fitowa sai yaron matar ya ce, Anti Hidaya, ki kawo na kai miki mana. Sai na sakar masa jarkar ina cewa, idan sarkata ta ganka da wannan jarkar babu ruwana. Sai ya yi dariya ya yi gaba. Ashe dukkan abin da yake faruwa akan idanun Sabi'u. Na shiga gida na tarar da shi a bakin kofa yana huci kamar zakin da ya je farauta bai samu ba. Ok, dama abin da kika daɗe kina aikatawa kenan? Ai dama na daɗe ina zargin kina neman mazan banza. Dan na yi mamaki ban same ki a matsayin budurwa ba. Fashewa na yi da kuka na tsugunna a kan ƙafafuna. Na haɗe hannaye na guda biyu na ce, don Allah karka min shaidar abin da ban taɓa kusanta ba, ballantana har na aikata. Sanya ƙafarsa ya ture ni kafin ya ce, maƙaryaciyar banza maƙaryaciyar wofi, tashi ki bani waje. Ai ba zan taɓa yarda da ke ba, kuma yanzu zan kira mahaifinki na sanar masa dukkan abin da kike aikatawa. Ɗaki na shiga na janyo ‘yata a jikina na rungume ta. Ina mai ci gaba da rusa kuka, wanda ya kusa zame min jiki. Sai ga kiran abbana, hannuna har rawa yake yi wajen ɗaga kiran. Na yi sallama, sai cewa ya yi, kar ki ce komai, ki taho gida zan aika a kwaso kayanki daga baya. Tabbas na fahimci kuskure na. Wani sanyin daɗi na ji ya ratsa min zuciya. Duk da dai halin baƙin cikin da nake ciki, jin abba bai zarge ni da abin da Sabi'u ya faɗa ba. Sai na ji hankalina ya kwanta. Na share hawayena. Na fara harhaɗa kayana da na ‘yata. Ina mai fatan Allah ya yi min sauyi da miji wanda ya fi Sabi'u alkhairi. Wannan zaman da na yi da shi babu abin da ya ƙara min sai tsoron Allah da kuma yadda da ƙaddara komai muninta, domin Allah shi ne mafi girma. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan takaitaccen labarin mai taken Hidaya, wanda ya zo muku daga alƙalamin Zulai Sabitu. Da fatan za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa.